Ke masoyiya, ai in ga miki gaskiya ni kullun kaunaki banda karuwa babu abin da kike yi. Da gaskiya? Kaman ka san. Assalamu alaikum. Ke dawo ta nan. Amin wa alaikum salam. Kai duk mutumin da baya kishin matarsa in ya mutu ko kanshin aljanna ba zai ji ba. To shikenan yau ma na kuma da gare ka. Amma na manta sunan ka zan iya sanin sunan. Sunana dan mama. To ke kuma fa. Sunana Queen Maryam. To tambaya ce na zo ma da ita mai saukin gaske yau. Shin zaka iya cire kayanka kai tsirara a gaban budurwarka akan miliyan 20? Miliyan 20? Wa ya ce maka ina da budurwa? Kai tsaya mana. Kai kuma shikenan da ka tambaya sai ka cire kaya na baka lafiya. Iyali na ai kina burge ni. Ai ban taba sanin aure ni ma bane sai da na aure mai zubin kazar ruwa. Farin cikin raina. To salamu alaikum. Dawo ta nan. Amin wa alaikum salam. Wai ya kake min haka ne? Duk wanda ya aure baya kishin matarsa in ya mutu ko kancin aljanna ba zai ji ba. To shikenan nace sunanka nake so. Sunana dan mama. Ko kuma ya sunanki? Khadija. To yau fa tambaya na zo ma da ita akan matarka. Ware kuwa yau ina da amsar ta. To shin zaka iya kara matarka kishi akan biliyan 1? Akan biliyan 1? Biliyan 1. Ni ce fa. To ke din hurul aini ce, na rantse da Allah sai na sake ta zan ƙara aure akan 500. Akwai kuɗin kashi ne? Na bar ku lafiya tsakaninku ne. Ha ba ai bidiyo ne ba wani abu ba. Dan uwa. Dan uwa gaban jiki. An ga makani na duk cikin yan ba wanda nake so sama da. Wallahi ma haka. Ai ni fa a ce da in rasa ka gwara a ce gobara ta cinye unguwan nan ranka da kaf din ta. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Yauwa na ce malam zan iya sanin sunanka? Sunana dan mama. Sunana Aliyu Ubangida. To shikenan. Tambaya na zo ma da ita kuma tambayar akan dan uwa ce naji kana ta dan uwa. A dan uwa na ne. To shikenan. Shin zaka iya bada dan uwanka wanda ka fi so ka fi kauna akan miliyan 100? Dawo akan 2000 zan baka shi. 2000 tafi da shi. To da man da wasa nake ma. Wasa? Sai an jima. Ya wallahi baka. Kai ba wasa ne aka ce ba. Wallahi baka. Kai. Masoyiya ni fa in baki tamkar dundun. Na tashi zan kashe kai kawai in fado. Masoyiya. To jama'a assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Yawa malam dan jarida ne ni da mata. To masha Allah sannunka. Tambaya na zo ma da ita wadda kana amsa ta gasa ce babba muka sa za a ci. Ina daga cikin wayan da za su ci. To masu sauraro fa suna kallon mu. Kana dai ji ni ma ina jin ka. To jama'a tambayar da zan ma ita ce cewa Hausawa suna cewa wai ka kwana da tsarki ya buga kwana da miliyan 10. Ya buga kwana da miliyan 10? Ban 500 Allah dai ya sa ba canji bane. A'a tsaya mana malam tambaya ce ba da ka tambaya ba. Zan fa yi fitsarin nan sauri. Ba da canji bane ko? Tsaya mana tambaya ce sai an jima. Na barka lafiya. Matar aure ai babban farin ciki na kullun sai na yi raka'a biyu akan da Allah ya sa aka nuna mana auren mu. Yau dai gashi cikin rufu ya mage cewa ai aure duniya ne. Kai. Na rantsi ai ni kai da ban san cewa sai yanzu na cika gwarzo ba sai da tabbatar da aure. Yanzu mutane da yawa. To jama'a assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Yawa nace na da gare ka malam. Yawa. Wannan wace ce? Husband da turanci mata ta ke. To shikenan zan yi ma wata yar karamar tambaya akan ta. Sauri ka yota. A ce baban matar kai na asibiti rai a hannun Allah zaka iya bashi koda kyauta? Na rantsi da girman Allah sai dai ya mutu ba zan bashi ba. Wacce iri ya gogol mu ya ce mi da shi ba kan ya bani auren ta yaki. Haba wallahi sai dai ya mutu. Baban matar ka ba? Kwarai ma kuwa shi dinwa. Baban na aka ce fa. To baban naki sahabi ne? To na bar ku lafiya ne dai. Haba. Maso Kai dalla ni. Baban nawa?